Biki ake yi a gidan su budurwata, shine ta gayyace ni fati. Sai da na ce mata ba zan je ba, amma ta dage akan lallai sai na je saboda tana so ta gabatar da ni a wajen ƙawayenta da 'yan uwanta. Na ce to shikenan. Ni ma sai na kirawo abokina Elboy. Na ce ya shirya zan zo na ɗauke shi, zai raka ni mu je wajen fatin tare. Ya ce normal ne, sai na zo. Lokaci yana yi na hau motata, sai a ƙofar gidansu abokina. Da yake na kira shi a waya kafin na ƙaraso, ina zuwa shi ma ya riga da ya yi shirya ya yi ready a take. Ya shigo mota muka ci gaba da tafiya. Muna fara tafiya sai na kira ta a waya. Ina kiranta a waya buɗar bakinta sai ta ce min, yauwa my love, muna wajen mai yin makeup. Ka biyo don Allah ka ɗauke mu sai mu wuce. Na ce na san halinku. Yanzu haka idan na zo sai kin sa na jira ku na ɓata lokaci. Ta ce ga munan ma mun fito muna bakin hanya. Muna tsaye. Mintuna kaɗan da yake wajen babu nisa sai ga su muna hango su daga nesa. Tun daga nesa abokina yake ce min ga su can. Su uku ne. An sha kyau. Muka tsaya da mota na buɗe suka shigo muka ci gaba da tafiya. Sai take faɗa min sunayen ƙawayen nata, Safiya da Sadiya. Tun da muka fara tafiya na ga Sadiya sai kallo na take yi. Duk sanda zan kalli miro ta baya sai in ga kawai idanta a kaina, ni take kallo ta miro. Ba mu daɗe muna tafiya ba sai ga mu a wajen fatin. An sha bidiri a wajen fatin nan, an sha rawa, an sha liƙi. Bayan an gama an tashi gashi dare yayi. Dan a wannan lokacin karfe kusan 1 na dare fa. Haka na cika motata da mata, ƙawayen budurwata da 'yan uwanta. Na kai su gida. Bayan kowa ya fita a mota sai Sadiya ta ce ita gida za ta tafi, don Allah na rage mata hanya. Ko da na tambaye ta ina ne anguwarsu sai na ji ta faɗi sunan anguwarmu. Na ce oke, muka ci gaba da tafiya. Na je na ajiye abokina a gidansu sai ya rage daga ni sai Sadiya a mota. Na ce to ƙawar budurwata, saura ke ya rage na sauke. Ki faɗa min inda zan je in sauke ki don kar a samu matsala. Kin san tsakanin zama namiji da mace a waje ɗaya shaidan yakan iya shiga tsakani. Don kar a samu matsala in je in huta don wallahi na gaji. Buɗar bakinta sai cewa ta yi mu je mu huta dai. Kawai sai ji na yi ta zuro hannunta ta kamo burata. Ban san lokacin da na taka birki ba. Kawai sai ji na yi ta dawo kujeran gaba. Ta rungumo ni ta hau kan cinyata, bayanta yana gogan sikiyari. Tana wani irin abu, tana yin min kiss ta ko'ina. Gata da wasu manyan nonuwa ta fito da su akan bakina. Buɗar bakin da sai ce min ta yi, tun da na ganka na ji ina sha'awarka. Shi yasa na ce a unguwarku nake. Saboda haka ko dai ka ci ni a cikin motan nan ko kuma ka san yadda za ka yi da ni. A zuciyata na ce tarkashi aiki ga mai kare ka. Wane ne zai samu wannan garar a sadaka kuma ya ki kwasa? Na ce to shikenan, kwantar da hankalinki, kar ki damu, zauna sosai. In dai wannan ce matsalarki babu damuwa. Na taka mota muka ci gaba da tafiya. Kafin minti 5 sai ga mu a gidanmu, dama mun kusan karasowa. Da yake bangare na daban ne na faka mota. Muka fito muka shiga cikin ɗakina. Muna shiga cikin ɗakina, habawa ta ƙara wani rungumo ni. To a nan ne ni ma fa na rungumota, na fara lallatsa manyan nonuwanta. Wani ƙanshi da take yi, ga hannayenta sun sha fulawa tamkar ita ce amaryar. Ai a take burata ta miƙe ta yi sambel. Na cire doguwar shaddar da na sa, ita ma ta cire ankon atamfar da suka yi. Ga ta irin black beauty ce. Muka hau katuwar katifata. Ban tsaya wata ba, ban tsaya ɓata lokaci ba, na haukanta na fara soka mata bura. Ga ta da ruwa malam, ji kake yi wani subul ina zira mata bura. Ita kuma ta rungumo ni da ƙarfi, ta rungumo ni jikinta, tana wani ihu tana turo min durinta. Ni kuma zirawa nake, ina zira mata nake yi da ƙarfi, ina sokawa, ina yi can sai na kawo. Na ci gaba da lallatsa mata manyan nonuwan nan nata kafin ta huta. Ni ma kafin na huta. Dan na haɗu da muguwar ƙawa yau, sunana Kafi Ango. Akwai kwanan angonci yau.